Ga Maryam da kanun labarai. To baba, sojojin ƙasa na Isra'ila sun tunkari birnin Gaza a yau Alhamis a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin bin hanyoyin diflomasiyya wajen cimma tsagaita wuta a faɗan yankin. Ƙasashen Turkiyya da Iran sun yi kira da a gudanar da taron yankin da nufin daƙile yaduwar yakin Isra'ila da Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken zai je gabas ta tsakiya gobe Juma'a a daidai lokacin da Isra'ila ke zafafa kai hare-haren ramuwar gayya kan yankunan da ke karkashin ikon Hamas a Gaza. Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa kungiyoyin malamai a jamhuriyar Nijar sun fara nuna fargaba bayan da 'yan bindiga suka yi awon gaba da wasu malamai biyu a wani ƙauyen jihar Talabiri. Yaran a san irin dubarar da za a yi. A tattaro su a kawo su nan a musu lokal ta zama wadda a nan za a ciyar da su amma a bar su cikin wannan dazuka 'yan ta'adda kowane lokaci suna zuwa suna musu barazana. Haka zalika a cikin shirin za a ji cewa gwamnan jihar Yobe Mai Malabu ne ya jajanta wa mutanen da aka kashe musu 'yan uwa har su mutum 45 a karamar hukumar Gaidam. Bayan haka kamar kowace ranar Alhamis yau ma muna tafi da shirin lafiya uwar jiki wanda Hauwa Umar za ta gabatar, wanda a wannan mako shirin zai duba batun kurajen pimples da wato yadda balaga ke tasiri a jikin matasa da ma wasu muhimman bayanai tare da Dr. Muslim Bello Katagum. Amma yanzu sai a gyara zama a jikashin farko na labaran duniya. Jama'a Assalamu alaikum ga cikakkun labaran. Sojojin ƙasa na Isra'ila sun tunkari birnin Gaza a yau Alhamis a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin ban hanyoyin diflomasiyya wajen cimma tsagaita wuta a faɗan yankin, yayin da kuma ake fuskantar mummunar matsalar jan kai a yankin Falasɗinu. A jiya Laraba, shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci a tsagaita wutar jan kai a faɗan da ake yi tsakanin Isra'ila da mayakan Hamas. Tsagaita faɗan na nufin a ba fursunonin yaƙi lokaci su fita daga yankin a cewar shi. Mayakan Hamas sun yi garkuwa da mutane sama da 240 a lokacin da suka kai hari kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya yi sanadin kisan mutane 1,400. Isra'ila ta ayyana yaƙi a kan Hamas bayan harin, ta kuma kai hare-haren bama-bamai a Gaza, lamarin da ya yi sanadin mutuwar dubban Falasɗinawa. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutu ya zarta 9,000. Ƙasashen Turkiyya da Iran sun yi kira da a gudanar da taron yankin da nufin daƙile yaduwar yakin Isra'ila da Hamas. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gana da takwaran aikinsa na Iran Hussein Amir Abdullahian kwana ɗaya bayan da babban jami'in diflomasiyyar Iran ya gana da shugabannin Hamas a ƙasar Qatar. Iran ta yi gargaɗin cewa ƙungiyoyin mayakan da take marawa baya a yankin za su iya kai wa Isra'ila hari saboda yakin da take yi da Hamas. Fidan ya ce Turkiyya na ƙoƙarin ganin an tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba, saboda hasashen bazuwar wannan rikicin ba tare da samar da hanyar warware yakin ta dindindin ba abu ne mai wahala ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken zai je gabas ta tsakiya cikin wannan makon a daidai lokacin da Isra'ila ke zafafa kai hare-haren ramuwar gayya kan yankunan da ke karkashin ikon Hamas a Gaza. A yayin wani taron manema labarai a jiya Laraba, mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya sanar cewa sakataren Blinken zai je Isra'ila da Jordan a ranar Juma'a, kuma zai gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu da sauran shugabannin gwamnatin Isra'ila don samun ƙarin bayani akan ƙudurorinsu na soja. Miller ya ƙara da cewa Blinken zai tattauna da Isra'ila kan buƙatar ɗaukar matakan da suka dace don rage ko kawar da kisan farar hula. A ƙasar Jordan kuma ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce sakatare Blinken zai jaddada ƙuduran da ke tsakanin Amurka da Jordan na taimakawa wajen kai ƙarin agajin jin kai na ceton rai ga farar hula a Gaza. An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu fara bude taskar rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar, inda malaman makaranta suka fara nuna fargaba bayan da 'yan bindiga suka auka wata makarantar boko suka yi awon gaba da malamai biyu a wani ƙauyen jihar Talabiri.
jami'an tsaron sun gudanar da wato na gundumar makolandi sun bi sawun maharan da nufin kwato waɗannan malamai, to sai dai kawo yanzu ba a gano inda aka shiga da su ba. Wakilin murya Amurka Sulaiman Mani Barma ya aiko mana da ƙarin bayani. A yammacin jiya Laraba 1 ga watan Nuwamba ne labarin satar malaman makaranta biyu ya fara bayyana a kafafen sada zumunta, duk da cewa lamarin ya wakana ne tun a ranar Juma'ar da ta gabata a wani ƙauyen karamar hukumar Makalondi da ke bangaren da jihar Tilaberi ke iyaka da Burkina Faso. Wani malamin da ke karantarwa a karkarar da abin ya faru, wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya zayyana yadda aka yi. Haka ne, abun nan ya faru cikin Makalandi ma za a ce, tun da sunan garin Bankata ake cewa sakankanin shi da Makalandi ma bai kai kilo guda ba. Malaman makaranta dai mazabi ne an katai da su. Kumburar Juma'a ne sakankanin karhe 8 da zuwa karhe 8:15. Jami'an tsaro da sun ka samu labari da cikin gaggawa sun ka zo sun ka bi mutanen nan sun ka je farautar su. To Allah ya sa dai muna nan dai muna shiro. Yankin Tilaberi na daga cikin yankunan da matsalolin tsaro ke shafar sha'anin ilimi a Nijar yau shekaru akalla 8 a sanadiyar aika-aikar 'yan ta'addan yankin Sahel. Sabili kenan uwar kungiyar Sinasef ta malaman kwantaragi ta ƙasa a ta bakin mataimakin sakataren ta Lawali Garba ta buƙaci hukumomi su gaggauta ɗaukan matakan da za su ba da damar ɗorewar karatu. Makulundi gunduma ce hakkon Siriya gare su, lukkuri na a matso su duka anan Makulundi, kenan mushinni za su ji su akwai tsaro. Yaran a san irin dubarar da za a yi a tattaro su a kawo su nan a musu lokwal ta zama wadda a nan za a ciyar da su. Amma a bar su cikin wannan dazukan 'yan ta'adda kowane lokaci suna zuwa suna musu barazana. Gaskiya wannan al'amarin mu ba mu rashi ba. Muna jan hankalin hukumomi CNSP duk abin da za su yi saboda mu ga abokanmu suna da tsaro cikin aikin da suke yi. Shugaban ma'aikata a ofishin ministan ilimi da mataimakin magatakardar ministan da muka tuntuɓa domin jin matsayin hukumomi a game da batun sace waɗannan malamai ba su ɗaga wayoyinsu ba. To amma bayanai daga reshen kungiyar malaman kwantaragi a gundumar Makalandi sun ce mahukunta na bin diddigin lamarin. Mutanen nan da aka tai da su, ministan mu na malaman makaranta ta kira 'yan uwansu ta yi musu jaje, Allah ya kare kiyayewa. Abun nan ya ma mutane dadi sosai. Minista ta kirayo kuma jami'an tsaro ma mutane sun ji dadin su. Kuma bayan sha'anin ilimi, wata matsala ce da masana a wannan fanni ke ɗauka a matsayin wata babbar barazana ga zaman lafiya da ci gaban al'umma, kasancewar illolin abin na shafar makomar yara da 'yan magana ke kira manyan gobe. A baya hukumomin Nishar da haɗin gwiwar abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa sun bullo da wani tsarin cibiyoyin karatu na musamman da ke tattara yaran garuruwa da dama a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula, waɗanda suka haɗa da Difa, Tawa, Tilaberi da Maraɗi. Koriya ta Arewa ta yanke shawarar rufe ofisoshin jakadancinta a akalla wurare 4 a duniya, wani gagarumin sauyin diflomasiyya da wasu masu lura da lamura ke cewa ta yiwu hakan na nuni da kalubalen tattalin arziki bai tsanani. A cewar wasu jerin rahotannin kafafen yada labarai da suka fara bayyana a makon da ya gabata, Koriya ta Arewa za ta rufe ofisoshin jakadancinta a Uganda, Angola da Spain da kuma karamin ofishin jakadancinta da ke Hong Kong. Kafofin yada labaran kasar Koriya ta Arewa ba su fito fili sun bayyana dalilin rufe ofisoshin ba, ko da yake jaridar The Independent ta Uganda da ambaci wani jakadan Koriya ta Arewa yana cewa Pyongyang tana rage yawan ofisoshin jakadancinta a Afirka don ƙara inganta hukumominta da ke ƙetare. Ma'aikatar haɗin gwiwar Koriya ta Kudu, wacce ke kula da harkokin hulɗa da Koriya ta Arewa, ta alakanta rufe ofisoshin da tsauraran takunkumin ƙasa da ƙasa da aka sanya wa Koriya ta Arewa, lamarin da ya kawo cikas ga harkokin samun kuɗin shiga na ofisoshin jakadancin ƙasar da ke ƙetare. A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya. Bari mu leka tarayyar Najeriya. Gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Malabuni ya jajanta wa mutanen da aka kashe musu 'yan uwa
da suka kai wato mutane 40 a karamar hukumar gaidam da ke jihar yobe wanda kuma ke shiyar gabas wato arewa maso gabashin najeriya. Wakilin Haruna Dauda ya aiko mana da ƙarin bayani. Gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Malabuni ya janta mutanen da aka kashe masu yan uwansu hare-haren da aka kai yan kwanakin nan da ya sanadiyar mutuwar wasu mutane har sama da 40 da suka hada da mata da maza da kuma kananan yara da ke karamar hukumar Gaidam a jihar Yobe da kuma ke shiyar arewa maso gabacin Najeriya. Gwamnan da ya bayyana hakan ne da kuma mai ba gwamnan shawara kan harkokin yada labarai. Alhaji Muhammad Muhammad ya shaida manema labarai cewa gwamnan ya yi kuma alƙawarin inganta matakan tsaro a wannan karamar hukuma da ma sauran kananan hukumomi da ke jihar Yobe. Ya ce duk da cewa karamar hukumar Gaidam na iyaka da jamhuriyar Nijar kuma karamar hukuma ce da shi ya fuskantar hare-haren yayan kungiyar Boko Haram din da dama. Abu ne wanda aka sani cewa lalle ba daɗi kuma kowa na alhinin wannan abin da ya faru da jama'a a wannan karamar ƙauye. Bayan nan kuma an ƙara tura jami'an tsaro a wurin don a tabbatar da zaman lafiya. Bai girma gwamna ya jajanta su a iyalai musamman da kuma mutanen wajen da kuma al'ummar jihar gaba daya akan wannan abin da ya faru. Bayan nan kuma an sami yana kari da haɗuwa da sauran manya-manyan jami'an tsaro na ƙasa ma a samu a sake tura jami'an tsaro sosai a wajen. To ko menene bukatun al'ummar wannan yanki? Abin da muke so gwamnatin mu ta yi mana in dai mutumin da yake Gaidam da ƙauyen Gaidam ne yana cikin fargaba a ce an gansa a nan a ce an gansa a nan to gaskiya muna koke shine masani Allah shine mai yaye mana amma gwamnatin mu ta ƙara duba lamarin abu. Muna so a dan karfafa mana tsaro saboda sojoji su yanka fita patrol kauyuka domin samun kwanciyar hankalin mu. Ba gaskiya ko to an ƙara tsaro duk wanda zai shigo ya zama to ana bigidan zabi. DSP Abdulkarim Dungus shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe da kuma suke kallon akwai wannan lamari kamar haka. Ne na karban fansa ne na kayan amfanin gona da suka saba yi a wannan zo su tara kun kuka gama amfanin gona ku cire musu nasu shiya. Na'am. Da wayannan mutanen sai suka yi tawaye. Haka. To banda wannan ma da muke ganin kuma kamar akwai alamar daukan fansa saboda akwai 'yan vigilanti ko kuma zan ce 'yan baka tare nan akwai kuma dange su a wayannan ƙauyuka. Haka. To shi ne suka je wannan guru kaya suka tara su sai suka harbi da ba ta to kace mutane da dama. To kuna iya sanin ƙididdigar mutanen da suka harbe irin a wannan lokacin? Da muke da shi da farko an samu gawaki kusan 10. Sha nawa? Yan 17. Dan ina ga kama an sake samun garuwan wa'ansu wanda aka samu gawaki ko a jeji ko garin Sason. Guda. Shi ne wannan to sai wace gari kuma da yamma mutanen ƙauyukan makwabta suka ce bari mu je binne gawaki taimaka mu da kuma yin tafiya. Garin tafiya kuma sai suka taka nakiya. Yawa shi ne ma tambayin ma ok mutane 18. Alhaji Hassan Jirgi na ɗaya daga cikin 'yan jaridu da suka kai ziyarar gani da idanu a wannan karamar hukuma da ke Gaidam a jihar Yobe. Da muka kai ziyara saboda gudanar da ayyukan abin gaskiya ya ba mu mamaki sosai akan cewa wayannan mutane sun kai musu hari makon kwanakin baya sojoji su yi nasarar kashe wayansu daga cikin mutanen Boko Haram da suka karbi musu makamansu saboda bayanan da samu daga yin akan cewa wayannan yan kungiyar Boko Haram suna karɓan kudade kowane saniya kana da ita zaka ba da naira 6 idan kuma shanunka sun kai guda 30 ne da su dau guda 1 a matsayin zakka. Karamar hukumar Gaidam dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumi da ke jihar Yobe da kuma ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar. Haruna Dauda biyu, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya. Allah na mai dama mai hagun gata na.
ya Allah